أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته masu kallo da sauraronmu barkanmu da sake kasancewa tare da ku kamar dai yadda kuka sani sunana Rabi'atu Abdulaziz tare da ni kuma akwai yar uwa Aisha Ibrahim Adam wanda idan dai har kuna bibiyan wannan shafin namu za ku san cewa wannan fuskan ba bakuwar fuska bace ba wanda zan iya cewa ma bidiyo na farko a wannan shafi namu na auladin salihun ita ce ta fara gabatarwa tare da yan yara idan dai har kun bibiye bidiyoyinmu na farkon wannan shiri namu na auladin salihun tabbas Malama Aisha ce za ku ganta tare da yan yara a wannan program din da tayi. Kamar da yadda kuke gani ga dalibai nan fa hakan yana nufin cewa Madrasatu Abi Huraira litafizul Qur'anil Karim kamar yadda dai kuke gani a bana tabbas mun dawo Islamiya yau din nan wanda zamu ci gaba da gabatar da darussan mu ga wannan yara. Kuma darussan mu ba wai ya ta'allaka ne kawai a Islamiya ba har ma da yanar gizo wanda a yau din nan dai mun fara gabatar da darussan mu ga yara wanda insha Allah su kuma masu kallon mu za ku ga yadda zamu gabatar muku da darussan mu a wannan shafi wanda na san cewa dai kafin ma mu dawo daga makaranta mun fara gabatar da wasu shirye-shirye na littattafan da muke koyarwa kuma insha Allah zamu ci gaba daga yadda muka tsaya fatan mu dai Allah ya kara bamu ilimi da kuma basira wanda zamu dinga amfani da shi a abin da ya dace. Allah ya kara taimakon mu ya kuma taimake mu gaba daya tare da sauran yan uwa musulmai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.